zubar makiya domin sun zauce. Baby ki yafe mana laifi na da Allah ki cece ni. Na san ban kwana ba daɗi idan har an saba, halin da kake yi shi ne na gani ba zan iya jura ba. Ko a hanya in ka ganni karkaru dan ka san ni. Na yi kuka da ido na laifuka na amsa, amma haƙuri kullum nake baki ke kuma kin kasa. Kullum ina kan hanya ta garin kuna gaza in ƙosa, sabar bin hanya ta Abuja har bishiyoyin kusan sanni. Akasi ko tsautsai an ce baya wuce ranarsa, alkawarin da yake a tsakanin magarkice manakin fasa. Ki daina tunanin sare bishiyar da ke cikin kadasa, ki zo mi auren soyayya sahiba ta kiyafe ni. Ranar ban kwana da zafi masoyi mun dace, karki guje na salata zubar makiya domin sun zauce. Baby ki yafe mana laifi na da Allah ki cece ni. Idan kana so ne hakuri maran da kai mini zan rama, amma kuma ni bari ɗaya kai mini ko zan yi ma goma. Idan baka yarda da wannan tsari ba hanya ta zan kama, ban kwana za na yi maka kar daga baya ka dame ni. A bar ƙaunata duka abin da kike so ni zan yi shi, na amince kira makin gamin zama babashi. Auren ki nake buri fata na ran biya kawo ranar shi, ki kyale su besti da su kozin dole ki san su gaishe ni.